Abin shanya ba hana rana, abin sawa cikin daki ya fada ke wuya, abin aro ba shi rufa asirin mai loma. Allah ya samu samar boki da ni. Tana da juna ne. Kake haihu ni ban haihu ba? Wallahi ita da haihuwa sai a lahira idan ana yi. Amma ban ji dadi ba. Yanzu sai ku a can ban ji labari sun ya bare ba. To za mu je wajen gindin abu. Allah ya bar zumuncin mugunta. Kowa ya haihuwa a shi ya huce. Amma kash gaskiya wuka aje zakara in ba dan mugun damu ba mai ya kai kura zane mijin kurma darajar mace miji darajar kafa takalmi darajar gora kanye darajar kura a sata a ragaya mijin kurma Salaha Abida Kamila Kalifat Mamsa sabuwar yarinya mijin kurma yarinyar nan yarka ce yata ce ƙarya ciki yata ba yake to me kake nufi to kake ni mal ta birgima kasa kaman uwarta ta birgima ya ranka ce da wannan mun kuke tsaya ko an ce muku ne makarantar mu kuna ne ne ke mujin kurma shirin mai kwai movies Shiryawa da turdan Hajiya daukar nauyi Abubakar AS mai kwai tsara labari Yakubu Danko mijin kurma ya rantsa da Allah ya gina hafiyo ba mutunci ba gagawa ba zo da kawo ba alaka idan kin da kin idan kin tafiya ta police station kike ban tafi a cikin na asiri ne kin yi da kin har abada da za a bar ni yanzu a gidan nan wallahi da na zama a cikin ya mutu Bada umarni a lugum zak sak mijin kurma